Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar kamar da Chadi, karfe 6 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 19 da 22 gajeren zango. Nasiru Sani. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanan labarun duniyar. A cikin labarin za ku ji Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna, Najeriya ta shirya wani taron neman mafita kan matsalar tsaro da ta addabi kasar. Sannan mahukunta a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun cimma matsayar yi wa fursunoni 1,200 da ke ɗaure afuwa domin rage cinkoso. Sannan Isra'ila ta yi ramakon gayya da ta lashe takobin yi a kan mayakan Hezbollah. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A yunkurin neman mafita dangane da matsalar tsaro da ke damun arewacin Najeriya, cibiyar ba da horo da gudanar da bincike akan ci gaban lamura karkashin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna ta shirya wani taro na yini ɗaya domin lalubo mafita akan wannan matsala. Taron da ya sami halartar masu ruwa da tsaki a yankin, ciki kuwa har da babban hafsan sojojin ƙasar Janar Christopher Gwabin Musa. Wakilinmu daga Kaduna Aminu Sani Sadu ya halarci taron ga kuma rahoton da ya aiko mana. An gudanar da wannan taro ne domin bibiyar matsalolin tsaro da ke damun arewacin Najeriya. Dr. Hauwa Muhammad Sani, mataimakiyar darakta ce a wannan cibiya, ta kuma yi mana ƙarin haske. Mu duba halin da ƙasar take ciki a halin yanzu. Ba sai na faɗa ba, kowa ya san yanayin yadda ƙasa take ciki da harkar tsaro. Shi yasa muka shirya wannan taro don saboda a tattauna game da harkar tsaro, saboda harkar tsaro harka ne mai muhimmanci kuma abu ne wanda yana damun 'yan arewa, ba ma 'yan arewa ba 'yan Najeriya gaba ɗaya. Babban hafsoshin sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya ce talauci, rashin aikin yi da kuma shigowar makamai daga kasashe da ke makwabtaka da Najeriya su ne ke ƙara rura wutar rashin tsaro a yankin. A don haka idan ana son a samo mafita dole ne sai an haɗa kai kuma a taimaka wa jami'an tsaro da bayanan sirri. Wannan masifar da ke damun mu, kowa ya kamata ya haɗa hannu tare da masu tsaro mu samu zaman lafiya. Muna iyakacin kokarin da zamu kuma zamu ci gaba da yi. Kada mutane su zauna suna huda da waɗannan mutane ko kasuwanci ko taimakon waɗannan 'yan ta'adda. Ba su son abubuwa ya ci gaba yadda ya kamata, suna son su lalatar da yadda wannan ƙasan take. Kada mu ba su hanya su yi wannan abu. Dangane da zanga-zangar da wasu matasa ke shirin yi kuwa, Janar Christopher Musa cewa ya yi. Bai kamata a yi wannan zanga-zanga ba. Abin da ya kamata mu yi, dukkan mu zauna tare mu yi addu'a wannan kasan ta ci gaba. Akwai waɗanda ba su son wannan kasan ta ci gaba. In mu yi wannan abun za su ɗauke shi kafin kasan abin da ke faruwa. Za ka ga sun fara kashe-kashe, sun fara kone-kone, ba abin da muke so bane a yanzu. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa. Wasu da ake zargin 'yan kungiyar Boko Haram ne sun kai hari a wani ofishin 'yan sanda da ke karamar hukumar Kondiga ta jihar Borno a yayin da suka kashe ɗan sanda ɗaya da wata mace tare da kwashe makamai. Wasu kafofin jami'an tsaro sun bayyana cewa 'yan bindigar sun cinna wa motoci da baburan jami'an tsaron wuta kafin su tsere. Bayanai sun nuna cewa maharan da suka yi wa jami'an dirar mikiya sun isa ofishin 'yan sandan ne da misalin karfe 1 na dare, inda suka yi ɗauki ba daɗi da jami'an zuwa karfe 3 na daren. Shugaban karamar hukumar Honorable Abbas Abari ya tabbatar da faruwar wannan lamari, inda ya ce nan ba da wani ɗan daɗewa ba za su gabatar da cikakken bayani. A wani mataki na kare jama'a daga kamuwa da zazzabin cizon sauro, musamman mata da ƙananan yara, mahukunta a jamhuriyar Nijar sun kaddamar da shirin rabon sange kyauta ga jama'a. Umar Sani na dauke da rahoto a kai. Za a bi kofa-kofa don bawa kowane iyali komi yawansu wannan sangen da ke kare jama'a daga cizon sauro wanda ke haddasa cutar malaria, kamar yadda Dr. Karimu Aisha, jagorar hukumar kiwon lafiya ta birnin da Magaram, ta shaida mana. Mutum biyu sange guda a cikin gida. Dini an shiga cikin gidan mutum ya gai daidai yaran shi, banda wani jikoki da a gidan diyansu wanda dai kadai a cikin gidan. In aka ce ai haka nan kenan kun ga gida guda sa dole zuba da yawa, shi zai sa wani gida ba zai samu ba. Wannan rabon ya zo a daidai lokacin da zazzabin ke ragargaza tattalin arzikin magidanta. Shiga sangan zai taimaka a irin wannan lokacin da ake ciki, in ji magidanci Ibrahim Musa. Magidanci yana ji a jikin shi idan an kamu da zazzabin cizon sauro. Yanzu magani kan shi ya zama jidali ne ga yanda inda ake ciki na rashin kuɗi, babu ta yawa kowa ya ji a jikin shi. Amma insha Allah an raba sange zai kawo sauki
buran tattalin arziki. Shi kuwa a nashi bangare mai unguwa Mutare Abashe kirayi ga waɗanda aka baiwa sangen. Yanda nake roƙon mutane dan Allah da Annabi su sangen nan an ba su rika kafawa suna sa yara tun da magaruwa. Mutane da yawa suna saidawa. Ai kaga ba daidai bane ba. Ya kamata mutane su boye sangen su rika kullawa in ya tsoho su dauko sabo su kulla. Masassaru he su rage. Wanda kaga bai samu ba kawai sai in gidan shi a rihe ki be nan. Babbar matsalar da ake son magancewa ita ce yadda ake tsallake wasu mutanen ba tare da an ba su gidajen sangen ba. Umar Sani, Lagos, RFI. A yayin wani artabo tsakanin dakarun Mali da mayakan Abzinawa a arewacin kasar, rundunar sojin Mali ta yi asarar dakaru da dama yayin wannan fafatawa a yankin Tinzotene da ke arewacin Mali. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai. 'Yan awaran Abzinawa a kasar ta Mali sun yi ikirarin samun gagarumar nasara a jiya Lahadi kan sojojin Mali da ƙawayensu da Rasha bayan kwashe tsawon kwanaki uku ana gwabza kazamin fada a Tizawaten da ke arewacin kasar kusa da kan iyakar Algeria, yayin da babban hafsan sojan kasar Mali ya sanar da cewa a baya-bayan nan ne suka sake kwato yankuna da dama daga hannun 'yan awaran. Wasu bayanai daga shaidu a bangaren mayakan Abzinawa da kuma fayafen bidiyo da aka nuna a shafukan sada zumunta na nuna gawakin sojojin Mali da na mayakan haya na Wagner.